Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Ku kasance tare da ni a wannan bidiyo inda za mu gabatar muku da wata manhaja mai matuƙar amfani. Manhaja tana taimaka mutane wajen samun kuɗi ta yin ƙananan ayyukoki masu matuƙar muhimmanci, kuma za ka samu kuɗi cikin sauƙi. Za ka iya, idan har kana da himma sosai, za ka iya samun 50,000 a wata. Daily za ka iya, a sati za ka iya samun 10,000. Kaga kuma at least ya taimaka mana. Idan kuna son ku ga za ku samu kuɗi a wannan app ɗin, ku biyo ni domin kallon yadda ake yi dalla-dalla. To da fari dai kafin mu fara, ita Premise app tana yadda za ka yi ka samu kuɗi a cikinta ta yin kammala ayyuka ƙanana kamar ɗaukar hoto, tambayoyi akan kasuwanci ko kuma abubuwa da ya danganci haka. Abu na farko da za ka yi kafin ka fara shine za ka je Apple Store ko kuma Google Play Store ka yi downloading. Idan kuma baka son duka wannan wahala, kawai ka danna link ɗin da yana ƙasan bidiyon mu domin samun app ɗin kai tsaye. Bayan ka danna wannan link ɗin zai kai ka registration page. A registration page abin da ana bukata kawai email naka ne. Bari mu je mu ga wannan wani kalan app ne. Gashi nan already na riga na yi downloading wannan orange. Gashi nan wannan shine Premise app namu. To idan mun danna mun shiga ciki, ka kalla ga nan fuskar da ya ka mana, amma wannan app ɗin baya aiki idan ba location. So ya kamata ka buɗe location ko kuma ka je ka canza allow while using this app. To na canza location ina. Bayan ka gama registration na account naka, kamar yadda kuka gani email address ake bukata, ka riga da ka saka. To akwai wannan shine abubuwan da zaka gani in abin nan in yazo home page din ga abin da zai kama ka. To kun kalla a home page nawa, kin kalla locate wawaye, gashi nan abubuwan da ya kama na. To ya za a yi mun fara samun kuɗi ta wannan app ɗin? Bari dai a gurgurze in nuna mana yadda app ɗin take. Kun kalla abu na farko a wannan inbox ne akwai help center inda baka gane ba, community guidelines da kuma yadda zaka yi contacting nasu. Kaga wannan ya nuna maka cewa wannan app ɗin legit ne, tunda har yana da contacts abin na in ka samu matsala ko kuma wani abu zaka yi da su. Sai kuma yadda zaka samu ayyukoki. To kun kalla wannan tax da kuma marketplace, wannan idan ka riga da ka yi register kenan shine zai kawo maka wannan. To kun kalla akwai unpaid tax wanda zai tambaye ka based on abubuwan da ana biya. Akwai 'yan 10, akwai 'yan 12 kamar yadda kuke gani a nan ana biya, amma kuma waɗannan ƙananan kuɗi in har ka jure 1 week to 2 weeks kana ka dore kana yi, ka ci gaba da yi, za su fara biyan ka 2,000, 3,000, 500 da dai sauransu. A sati ma za ka iya tara not less than 10,000. To yanzu kamar kun ga yadda za a ɗauki wani kan be featured on our social media. Kun ga wannan kyauta ne, kawai za ka je ka bi su a social media ne. Kun kalla, amma kowane aiki kuma an ka ɗauka yana da nashi sharaɗoɗin. Ka kalla wannan sharaɗin shi on page ne, ba biyan ka za a yi ba, amma kuma in kana so za ka iya yi don ka samu information a kansu. Kun ga be featured on our social media, 5 to 10 minutes to complete video must capture the information requested and meet the duration. Photo must be clear, bright, in light condition of the requested abin na wawawa haka nan. In kana so ka yi aikin yanzu, in kuma kana so ka yi anjima, za ka iya danna save for later. I will have 11 hours 59 minutes kenan 12 hours to complete this task. Idan baka yi completing within wannan ba, tax in zai abin nan zai expire. In ya expire to ba za ka iya samun kuɗi da wannan ba ko kuma makamancin haka. Amma kuma in kana da lokaci a wannan lokacin, za ka iya yin immediately sai ka danna start. In ka danna start zai ɗauke ka ya kai ka wajen kai tsaye. Kamar network namun sai a hankali. To kun kalla yanzu kamar nan wajen
kun gani location ina Maiduguri ne. A Maiduguri akwai power plants ɗin da aka abin nan mines in your local area da dai sauransu. Zaka zaɓa tax ɗin da zaka yi. Idan ka gama ka bi dokokin su kamar kaga wannan shi ma 5 to 10 million report must be clear da su ba in an ka shiga start now. In ka shiga start now zai ka maka kuma zai abin nan naka zai na guiding naka. Tax in kuma daɗi na da wannan app ɗin yana da tax da yawa baya da zaka yi ka shiga kai login a ce baka samu aikin da zaka yi ba. Kuma in har kana da kwazon yi akwai wanda za ta ka ɗauki hoto, akwai wanda an so shi tambayoyi ne za ta tambaye ka, wani kuma za ta ce maka ka je shago kaza ka sai abu kaza. To wani abu mai karancin kuɗi ne kawai, just kamar babban marketplace ne ana yin sobe a san prices ɗin da ake siyar da mutane abubuwa da tsada ne ba tsada ne ya mutane suke ciki ya yanayin kasuwanci da dai sauransu. Cewa ya za ku yi wannan tax bayan kai tax ana biya kuma biyan nan da kuɗin Najeriya ake biya naira kenan dan location naka. Kuma daɗi da wannan app duk tax ɗin da za baka daban-daban ne based on your location ne. Yanzu misali a tax ɗin da za ba ni a Borno daban yake da wanda za ba mutumin Kano. To kun kalla komai naku daban-daban amma kuma su suna son gaskiya. Idan baka yin gaskiya to ba za ka na samun ci gaba ba za su na baka babban tax kamar na 2,000, 3,000, 5,000 ba. Dan a rana ɗaya ma wani in kai tax ɗaya 5,000 za ka iya samu. It depends on wannan na buɗe saboda wannan bidiyo on ne. To kun kalla wajen earning yanzu tun da sabon account ne kun kalla earning ina 0. Abin idan ka yi earning anything more than 1,800 ko kuma 2,000 za ka iya cashing out. To ya za ka yi kai cashing out? Yadda aka yi cashing out suna biya on crypto idan kana da crypto account. Idan kuma baka da crypto account akwai digital payment platform nasu. Wasu suna biya yanzu account is turo ba zai nuna ba amma suna biya da bag. Akwai wani payment app da na Nigerian ana ce mishi Baga, wani kuma zaka kalla za ta miki kai top up na kati zaka iya ka withdraw kuɗin a matsayin kati. Gaskiya ni na sha withdrawing 5,000 10,000 yawanci dai kati nake siya da shi. In na siya kati da shi sai in yi converting na shi zuwa kuɗi. In na ce su bani kati in na 10,000 suka bani sai shiga Palmpay kawai sai in yi converting wannan kati in ya zama cash kuɗi haka sai in cire in yi amfani da shi. Kin ga next sai ki yi adding account details naki. Za ka saka mobile top up ne kati zai baka sai ka sa phone number ka immediately za su tura maka kuɗin ka ba wani wahala. Ka saka Nigeria kaza ka saka kai saving za ka ga kuɗin ka. Idan ya kai amount in cash up za ka yi cash up kuma ko a bangaren in ka samu wani matsala da kuɗin ko bai so ko me ba za su iya abinan maka. Ko suna da so many abinan yanzu kaman kaga wannan akwai mobile top up akwai Bitcoin for now dai a abinan Bitcoin kuma kowanne da abinan Bitcoin ba ka iya withdrawing ba minimum ana so ka samu kamar 16,000. Kaga kenan da alamu ana samun kuɗi sosai ba ma alamu bane tested and trusted ne. To bayan ka seta account kuma akwai wata hanya da kuma zaka ƙarin samun kuɗi. Idan kai inviting friends naka suka yi joining wannan app duk abin da suka samu zaka samu wani kaso daga ciki ba nasu sun za taɓa ba amma kuma za manta da kai ba kai ma za a kura maka wani abu a ciki kamar bonus tips ne na kawo wannan friend ɗin. In kai copy link naka sai ka share tare da abokananka. Idan kai sharing duk wanda ya danna link naka ya yi joining in ya yi joining da link naka shi ma zai samu bonus kai ma za ka samu bonus. Na gode duka kawo a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. In ku ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana like sannan ku yi comment shin ka taɓa amfani da premise app ne. In har ka taɓa amfani da shi ka faɗa mana ya app in yake ya experience naka da app shin ka samu kuɗin da kake bukata ko baka samu ba. Amma ni dai nawa na samu kuma gaskiya na ji daɗi da shi har yanzu kuma da shi nake amfani. To idan kai sabon zuwa ne kar ka manta dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka
danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu da zarar mun ɗaura. Na gode, sai mun haɗu wani sati.